mararin so ne. Lukuman karkasar ne muke yabanki ayya mahaifiyata. mama ba da mama Ke ce mahaifiyata. mama ba da mama Mahaifiya mama ba da mama ke ce mahaifiya. dole sai da ke waye kai da ke na ji da ke wani ɗanki ne wannan ki ɗanki ne salon yabanki ne zarabe ki in yi biyayya a komai zan yabe ki in daɗa a ko'ina da maimai ina kamar ki ba kamar ki ayya sannu mama sannu mama na yaba miki mahaifiya a kowane yaushe tunanin kiyatiya kina nan a zuciya Sanki ne a cikin idaniyata, ba abin da zai zo ya mallara ta. Kuka tuni na daina sai dai dariya he. Naki ne kiɗin nan ɗanki ne, naki ne kiɗin nan ɗanki ne, ke ƙaunar ki ne mai kishin ki ne, naki ne kiɗin nan ɗanki ne. tarbiya kware kika kai ni nazire na yau firamare da wuce sakandire na je ni jami'a daga nan na yi digiri na fara ɗaukaka ta cikin gari na yi karko abin da ya yi farko wa za mu ɗauko koko ya ta bani koko kun ga babu dauko bare mu je mu roko ba tsaya a loko ka je kana ba loko kun ga mamako ta yi son mako gashi mai mako mama mama ce mama uwa ce mama mama ce ayye mama uwa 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 mama uwa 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 mama uwa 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 mama uwa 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 mama ye mama ye mama uwa mama uwa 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 Allah ya kara lafiya mama.